Wallahi wa ina ilaihi. Sarki me ke faruwa? Baba ya rasu. Sarki, wai a tunanin ka wannan dukiyar ta wace? Ai, dukiya yanzu ta mu ce. Okay, dama an ce kuna jiran mahaifin ku. Ha ba. Mai sana'a yana so a kira man Nadia. Bukatar ka kenan Nadia. Kai kuma miye korafin ka? Yana kana kuka. Ya yarinya dole ni kuka. Dole ni kuka. Me ya faru? Jirgi ya yi. Komai ya kone. Suka yana nufin dukiyar duk ta kone. Amma ni sai in ɗauka ba wani abu. Sarki me yasa ne ka koma nan be? Zamani ya lalace. Amma sai na ji an ce ka gina masallaci da dukiyar. Daman da gaske ne. Sadiq ka je mai sarki ya ce. Wai ba shi izini. Amma sai na ji an ce baka yakin komi da kuɗin ka ba.